Na fito na faɗi ra'ayina akan maganar ganduje, akan maganar karɓan rashawa wanda an gani ƙarara. Na fito na shawarci shugaban ƙasa, na shawarci fatinmu akan su cire shi, saboda ba zai yiwu ƙarara an yi sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma. Abinda isa ake bashi irin waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Idan har gwamna zai karɓi irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe daloli haka. Amma bidiyo ne kuma zargi ne. To don me yasa ka tambaya in zargi ne? Idan zargi ne, hoto gashi ka gan shi ƙarara, ya zama zargi? Ta yaya ya zama zargi? Ya zai zama zargi? Kuma in zargi ne ma me yasa ba a yi bincike ba? Ai in ba a yi zargi ba za a yi bincike ba, in ba a yi bincike ba za a samu gaskiyar ba. Me yasa aka ƙi yin bincike? Me isa gwamnatin da aka ce tana yaƙi da rashawa da cin hanci, yau ga ɗanta a cikin gidanta an same shi da wannan makeken laifi, amma ba a ce komai ba. Majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauki matakin bincike. Wane mataki ta ɗauka? Kotu kuma ta zo ta sa baki. Ai kotu ba za ta iya hana ɗan sanda aikinsa ba. Kotu bata isa ta ce EFCC ka ta yi bincike ba. Kuma su karan kansu dama 'yan majalisa ai muna faɗa na ce ƙarya suke. Bakinsu ɗaya saboda su ba 'yan sanda ba ne ba su iya bincike ba. 'Yan sanda ne ya kamata EFCC misali ta zo ta yi bincike. Me isa EFCC ko kallon Kano ba ta yi ba? A EFCC ta ce har yanzu ba a kawo mata abin nan kuka bukata. Ta ce ba babu wanda ya shigar da ƙara. Kana 'yan sanda? Sai duk wannan binciken da suke kai musu ake ƙarya suke, ba abin da za su iya. Kuma mu abin da ba mu yarda ba, ni barawo duk barawo ne, maciji duk maciji ne, kowanne ne daga APC yake ko daga PDP zai sare ki zai kashe ki. Azzalimi ne, kunama ce za ta harbe ki, ba kowace irin tuta ta ɗauka kunama ce za ta kashe ki. Saboda haka ni a ce an bar wani saboda kawai yana APC, ni wannan ban yarda da shi ba, saboda zalunci ne. Duk wanda aka zalunta an zalunci al'ummar Kano, an zalunce mu. Kuma ni na san Allah ba zai bar abin ba, mu ma kuma mu ba za mu haƙura da wannan ba, ni dai ba zan haƙura ba, sai mun ga inda iya ƙarfin mu ya ƙare. Yana za a iya cewa wannan faɗan da ita wannan gwamnati take kirarin cewa tana yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Wani yaƙi da cin hanci da rashawa, dan mutum nawa aka samu aka kama. Wasan kwaikwayo ne ake yi, shi kenan aje a ce ga kuɗi an kama, an yi wane ne yau, an kai wane kotu, an kai shi kurkuku, an yi detainer. Wannan duk wasan kwaikwayo ne, wasan banza. Duk kuɗaɗen da aka gano da aka gida aka wannan. Ba wanda zai gano kuɗi sai kotu. Tsayan faɗa miki haka doka ta ce. Abin da kike gano, EFCC za ta iya gano kuɗi, amma ba za ta iya cewa wannan kuɗin sata bane, ba ta wannan ba ikonta bane, ikon kotu ne. Kuma EFCC ita take bata kes ɗinta da kanta. Kai ne za ka je ka ce ka kamo kana da shaida, sai ka fito kana faɗa a duniya ga shaida da kake da ita kafin ma ka je kotu, saboda birgewa. To shikenan ka gama birgewa, ka je kotu, shi wanda ka kai kotu ka riga ka faɗa masa ga abin da kake da shi, ga hujjar da kace kake da shi, shi zama zai iya kwanta yana bacci. Ai abin da EFCC kawai ta dinga wasan kwaikwayo take har gobe, yanzu ma ni na daina jin labarinta. Amma kuma akwai batun kuma rigar kariya, saboda a matsayinsa na gwamna ita. Rigar kariya, tsaya faɗa miki ce Obasanjo gwamnoni 3 ya cire duk da rigar kariyarsu a ƙarƙashin da taimakon Nuhu Rubado. An bincike su, 'yan majalisa an sa su sun tsige su. Ai da ana tsige mutum. So wata rigar kariya ce? Ai ba wani rigar kariya, tunda akwai majalisa. Majalisa kuma take da ikon ta tsige ka. So da majalisar mu da gaske take yi, da EFCC yanzu da gaske suke, da yaƙi akan cin rashawa da cin hanci da gaske ake yi, da EFCC ta kawo wa majalisa hujja, majalisa sun tsige shi. Ƙarya ake, daga kan Kano muka daɗa tabbatar da cewa ƙarya ake. Ai yanzu ba a bi ka'idar ba a bi ka'ida ba yanzu, saboda me? Saboda ba a ma yi binciken ba. Me hana a yi binciken? Me isa ba a binciken? EFCC ƙarya take. Sai an kira ta, duk sauran kiransu ake yi. Su da karan kansu suke bin mutane, suke bin gwamnoni kusufa. Gwamnoni suna kan mulki, EFCC tana bin su ta kamo kwamishina, waye gayyace su? Ƙarya suke.